Wata sabuwa ta faru ta kare, kotu dai ta dakatar da muƙabalar da za a yi da Abdul Jabbaru. To da fari da muna yi wa mai sauraro barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Idan wannan shine karin ku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Al'ummar musulmi da dama suna farin ciki ganin cewa an dakatar da muƙabalar da za a yi da Abdul Jabbaru a jibi Lahadi, amma hakan bai yi wa gwamna Abdullahi Umar Ganduje daɗi ba. Jama'a da yawa dai sun yi farin ciki da wannan hukunci na kotu. Sarkin musulmi dai ya ce a dakatar da zaman muƙabala a kwanan baya, inda wasu malamai da dama da yawa suka ce sam su ba za su halarci wannan zaman muƙabalan ba, sabida haka a ga tunaninsu ya saba wa addinin musulunci. Ko da ma an zauna zaman muƙabalar, Abdul Jabbaru ba zai fasa faɗar irin kalaman da yake dangantawa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Shi yasa kotu ta dakatar da wannan zaman muƙabalar. To kada ku manta wannan tasha ta ta'allaka ne wajen zakulo muku batutuwa wanda suka danganci malamai, addinin musulunci, bangare na Hausa, fina-finan Hausa da ma mawakan Hausa baki daya. Idan wannan shine karin ku na farko zuwa wannan tasha, muna roƙo da ku danna subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe.